A wani kamfani ne ake kera motoci a ƙasar Japan, sai wani hamshakin attajiri ya nemi a kera masa mota ta alfarma wadda ba a taɓa kera ma kowa irin ta ba. Da yake ya musu tayin lada mai tsoka, sai nan take hukumar gudanarwar wannan kamfani ta nemi injiniyan su ya zana motar yadda za ta ƙayatar da wannan attajiri. Da ya zo aka nuna masa, sai tsarin ya burge shi, shi kuma ya amince ya ba da dama a ci gaba da kerawa. Bayan da aikin wannan motar ya kammala, aka sanar da wannan attajiri, sai ya zo da abokansa domin su duba. Ma'aikatan kamfanin su ma suka zo suka yi tsaitsaye don su ga irin abin ƙayatarwar da suka yi. Babu shakka dukkansu sun yi farin ciki da ganin yadda aka yi wannan mota, domin ta haɗu sosai fiye da tunaninsu. Amma wani abin ban mamaki da takaici shine da aka tayar da motar don fitar da ita daga garejin da aka kera ta cikinsa, sai ta kasa fita domin ta haura kofar garejin da rabin inci. Injiniya ya ji kunya matuƙa akan wannan kuskure da aka samu. Duk ma'aikatan kamfanin suka shiga shawarar me ya kamata a yi. Mai fenti ya ce, babu matsala, a fitar da ita kawai, zan gyara ɗan ƙurjewa da za ta yi daga sama. Amma daga fuskar attajirin sam bai ji daɗin wannan mafitar ba. Mason ya ce, to babu damuwa, a fasa ƙofar a fitar da motar, zan gyara insha Allahu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci in mayar da ita yadda take. Mai kamfani shi ma nan take fuskarsa ta canza. Ana haka sai wani dattijo, lebara wanda yake kula da tsaftar ma'aikata, ya ɗanyo kusa da su, ya gaishe su, sannan ya ce, na ji duk muhawarar da kuke yi, kuma na so idan kun amince in ba ku shawara. Dukkaninsu sai suka dube shi cikin ta'ajjubi, kamar ba za su ba shi dama ba, sai kawai mai kamfani ya ce masa bismillah. Dattijo ya kada baki ya ce, da yake tazarar da ake bukata don fitar da motar nan ba mai yawa ba ce, sai ina ganin da kun rage iskan tayoyin nan kawai sai ta sauka, ku fitar da ita ba tare da kun yi wata barna ba. A nan ne fa suka yi cirko-cirko suna mamakin wannan basira da Allah ya bashi. Haka kuwa aka yi. Dalilin haka ya sa mai kamfani ya karrama shi matuƙa kuma ya yi masa ƙarin girma. Darussa: kada ka raina ɗan adam. Duk wanda ka gani akwai wata ajiyar Allah a tare da shi. Hankalin mutum biyu ya fi na mutum ɗaya.